SMT Entertainment and News Television. Maskallo, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka da kasancewa cikin labarin SMTV Nigeria tare da ni Idris A. Sadiq. Wakilai SMTV sun tattauna da babban malamin addinin Musulunci a cikin wannan jiha ta Zamfara, Dr. Tukur Sani Jangebe, inda ya bayyana aikace-aikacen da hukumar sa ta zakka da wakafi ke yi a jihar Zamfara, wanda yake a ƙarshe ya jawo hankalin ƴan uwa musulmi da su kula akan tarbiyyar diyansu. Al'amari na hukumar zakka da wakafi sananne ne ga dukkan jama'a da ke cikin wannan jiha ta Zamfara, birni da ƙauye, lungu da lungu, domin muna da kwamitoci na tara zakka da tara wakafi da rabawa a dukkan masarautu 17 da muke da su a cikin wannan jiha, bisa ga jagorancin kowane kwamiti a kowace masarauta ƙarƙashin mai martaba sarki na wannan masarauta, tare da sakatari wanda suke haɗuwa da kwamiti suna tara zakka, suna rabawa kamar wanda shari'ar Musulunci ta ce, bisa ga irin yadda hukumar zakka da wakafi ta jiha take jagoranta ana rabawa birni da ƙauye ga al'umma. Kazalika sukan zo nan da lalurori, kai shaidu ne yanzu kayan mu ware wannan magana, ka ga mata da malalura yaro ba lahiya. Sannan tunje da daddare an zo min da wani yaro an haife shi matsayin jariri babu wurin najasa, na tura su wajen shi executive secretary Malam Bashir Sirajo domin a dubi yanayin da za a taimaka a kai shi asibiti don a yi masa aiki. Kazalika waɗannan musulunta in sun zo, muna ƙoƙari su ma a ɗauki nauyin tallafa musu da agaza musu domin su riƙe addinin Musulunci kada su lalace. Kuma muna biya ma bayin Allah da yawa kuɗaɗen karatu a makarantu irin na firamare da sakandare har zuwa ma yunibasiti, duk ana ɗaukar nauyin wasu ana biya musu, musamman waɗanda ba su da hali talakawa ko marayu. Kuma sanin ku ne, a lokutan sallah ƙarama ana raba suturori da kuɗaɗen ɗinki da abinci ga marayu da mabukata, musamman abin da ya gudana a wannan lokaci na mai girma gwamna Alhaji Bello Mutawalla Muradun. Bambanci ya bayyana ga al'umma, idan ana son ƙarin bayani a zagaya ga mabukata birni da ƙauyuka za a samu ƙarin haske akan wannan. Zan yi amfani da wannan dama in ƙara kira ga al'umma, birane da ƙauyuka, su ba da goyon baya da haɗin kai ga gwamnatin mai girma gwamna Alhaji Bello Mutawalla Muradun, bisa ga manufofinsa na alkhairi da nuhin inganta al'ummar jihar Zamfara da shari'ar Musulunci da ma Musulunci da Musulmi gaba ɗaya. Mawadata masu hali su gaggauta bayar da zakoki ga hukumar zakka da wakafi da kwamitocin tara zakka da rabawa na wakafi da muke da su a masarautu 17 a cikin wannan jiha. Kuma yana da kyau su rinka ba da wakafi domin biɗar lada ga mamatansu ko ga su kansu, kamar yadda sunnar manzo sallallahu alaihi wasallama ta ce, hadisi ya tabbata a cikin sahih Bukhari da Muslim, a hadisin Abu Huraira Allah ya ƙara masa yadda, ana Abi Hurairata radiyallahu anhu annahu qala anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala idha mata ibnu adam in qata'a 'amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu, muttafaqun alayhi. Ma'aikin Allah ya ce idan mutum ya mutu, dan Adamu, komai nasa a duniya ya yanki ya dakata, ba abin da zai amfani shi sai ɗayan abubuwa uku, ko wata sadaka da ya mai gudana, ko wani ilmi da ya ilmantar ko ya taimaka an ka samu ana watsawa mai amfani ya amfane shi, ko wani ɗako da yana kirki salihai da za su yi addu'a zuwa gare shi. Don haka ina kira ga mawadata, maza da mata, al'ummar musulmi, birane da ƙauyuka, su ba da gudunmuwa ta ba da wakafi da ba da zakoki ta hannun hukumar zakka da wakafi, don a aiwatar da abin da shari'a ta ce na kawar da ɓanna da talauci da yunwa da sauran miyagun ɗabi'u daga cikin al'umma. Duka-duka, a nan muka kawo ƙarshen wannan labaru na wannan lokaci tare da ni Idris A. Sadiq. Na baku lafiya. SMT Entertainment and News Television.